Hanzari babu wurin zuwa aikin banza ne. Ina takaicin dan Najeriya mai ci da zuci, mai burin gina kansa ba al'umma ba. Matsalar tsaro ya shafi kowa a Najeriya. Tattalin arzikin ƙasa kuwa abun ba a magana. Noma da kiwo ya faskara, kayan masarufi kuwa sun hauhawa. Abu ne mai wahala karatun 'yan jami'a. Tattalin arziki yana hannunmu, matsalar tsaro yana hannunmu, noma da kiwo yana hannunmu. Matakin karatu kuwa dama a hannunmu yake. Samun aiki domin dogaro da kai yana hannunmu. Mu yi amfani da hannayenmu wajen zaben shugabanni na gari masu kishin Najeriya da al'ummar Najeriya. Mun gode wa Allah a ranar da muka saurari kyawawan manufofin dan takarar shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa. Shine mutumin da ke da dubbannin ma'aikata a Najeriya. Atiku Abubakar bango ne majinginar al'umma. Atiku Abubakar mai tausayi ne, kana Atiku Abubakar mai kishin kasa ne, mai san 'yan Najeriya ne, mai ilimin kimiyya da fasaha ne. Atiku Abubakar cikakken dan Najeriya wanda ba shi da kamfani ko guda a kasar waje. Atiku Abubakar ba shi da asada, shi yasa ake kiransa da maliya mai gidan alfarma. Zabi ya rage namu domin ceto Najeriya. Mu zaɓi Atiku Abubakar domin haɗe kan 'yan Najeriya, domin dawo da martabar Najeriya gami da samun tsaro, noma da kiwo a Najeriya, tattalin arziki da shimfiɗa ayyukan ƙasa. Mu zaɓi Atiku Abubakar jirgin ceton al'umma. Wannan sako ne daga National Coordinator Comrade Sani Bello Mai Beza, Wazobia Youth Organization. Support Atiku Okowa.